Sau da dama ɗalibai daga ƙasashe kaman nan Najeriya wani lokacin saboda wani dalili za ka ga sukan gama makaranta ba tare da sun samu ƙwarewa mai kyau ba wajen yin research. Hakan wani lokaci yakan zama ƙalubale. To amma kuma ba abu bane da ya kamata ya ɗaga maka hankali har can domin akwai mafita. Kasancewan an san akwai wannan matsalan na rashin iya fahimtar research tsakankanin mutanen da suka gama digiri, akwai kusa-kusai da dama da ake samu wani lokacin online wani lokacin in person da kafofi da dama da jama'a suke kafawa wanda ke bada daman mutane su zo su ƙara wa juna sani kuma su ƙara fahimtar harkar research domin shi harkar research shine kusan kaman burin karatu da ake yi na boko mai zurfi. Damuwan dama shine ka zo ka yi research ka zama mutum wanda ko da abu baka da masaniya akan sa abu ya faru a matsayinka na ƙwararre wanda yake da digiri kuma yake da fahimta da buɗewan ido, in aka bashi lamarin zai iya bin diddigin lamarin har ya je ya samu abu mafi kusa da silar abin da abin da yasa yake faruwa. Don haka kusan duka abin da ake koyarwa a makaranta da ya wuce digirin farko digiri na biyu duk ƙoƙari ake na sa mutum ya samu ƙwarewa na yin bincike na iya samun amsoshi na matsalolin da suka fi kowasu matsaloli damun bil'adama. To idan kana so ka samu irin wannan ƙwarewa za ka iya mai da hankali online ka rinka nema. Yanzu akwai artificial intelligence za ka yi amfani da shi wajen neman irin wannan kwasa-kwasai da ake yi kyauta ko kuma na kuɗin da za ka iya zuwa ka ƙara koyar research.